abinda muka faɗa za mu ɗauki maganar al'umma mu kawo mu shugaba in muka ɗauki maganar shugaba mu kai mu al'umma. What informs the formation of this group 1313 was born out from our honest desire to continue to advocate for good governance, quality service to humanity, and work towards promoting the ideals of how a better society should be. Your Excellency, from the time of formation of this group, we achieved a lot in terms of creating awareness and philanthropic gestures. Among such activities is securing the release of 30 inmates in correctional facilities serving various sentences by paying their fines and charges. We have done it in Kano. Ba abin da ke da muhimmanci da ƙara kawo zaman lafiya da ƙara danƙon zumunci da ƙauna tsakanin al'umma kamar jinƙai. Aiki na jinƙai da tausayi da taimako yana tausasawa ga duk wanda